sannan damo ya yi shaidar ka bayan an cire masa kai. Shi ne in yanayi wa dabba magana sai ta sunkwi da kai, ya afuri bai da nutsuwa duk sanda rasulu bai haushi ba. Shi ne annabin da har tsuntsaye ke kulawa da shi, ku duba kuciya ta yi kwai don tara masu gaba da shi. Kowace dabba tana tsara annabi da abin da take da shi, shi ma an kabutiyar hidima ba zan ki faɗe shi ba. Rana ta dawo wata rana ga maulali, sannan ka tsaga wata sanda wasu suka yi ma izgili. Ku tattire ya yi kukan rashin ka kaji mai hankali, saboda an daina ɗora masa sanyin kafar shugaba.